Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da dawowa wannan channel namu mai albarka. So kamar yadda bidiyon da muka yi na baya ya gabata, mun yi bidiyo yadda ake scalping, mun yi bidiyo akan RSI, to yau kuma za mu yi shi akan Bollinger Band. So yanzu dai muna cikin Binance ɗinmu ne, to directly ba tare da ɓata lokaci ba wurin shiga ciki da coin guda ɗaya sai mu gwada muku. So gurin ɗaga da ɗauko HBAR ɗin nan, da ina ɗan san HBAR ɗin nan ina yake ne, yana cikin losers ne, bari in ɗauko shi. Daga nan mu buɗe chart, muka buɗe chart haka ba shi bane, yawwa. So ga nan yana ɗan so ya buɗe, bari mu gani. Yawwa, to ga nan ya buɗe, ga chat ɗin ya buɗe. So idan ka yi baka sa komai, baka wani setting ba a cikin Binance ɗinka, haka zai fito maka kamar yadda kuka gani, na plain candlesticks ne kawai a ciki. So idan za mu sa Bollinger Band ɗin ya zame, so da farko dai kawai da mun zo nan ƙasa, ƙwararren ƙasan nan, so nan inda muka an sa board ɗin nan kawai shine Bollinger Band, to sai mu taɓa shi. So zai mu ga ya kawo wani layi guda uku, ɗaya, biyu, uku, guda uku kenan. So na farko dai wannan yellow ɗin shine muke ce ma upper band, na biyun nan shine muke ce ma middle band, na ukun nan shi muke ce ma lower band. Upper band, middle band, lower band. So shi yadda ake amfani da shi, a duk lokacin da candlestick ko wancan farashi ya zo nan wurin ya taɓa shi, to zai yi ƙasa. Da ya taɓa shi ko ɗan yi crossing ɗin shi haka, to zai yi ƙasa, sai ya yi ƙasa. Ko ya zo ƙasa nan ya daki wannan middle ɗin ya koma ya ƙara dukan shi ya dawo, ko kuma da ya zo daga nan haka directly sai ya zo ya taɓa wannan low ɗin, to directly daga nan ya taɓa low ɗin nan zai koma ya taɓa haka. Kuma mind me, in kun duba haka za ku gani. Amma in za ku yi amfani da shi, ku dinga saka da time frame ɗinku ya kasance kamar 4 hour, 1 day, 1 hour time frame. Ya fi amfani a babban time frame. To bari muku misali a nan yanzu. To kun gani yanzu alal misali, da ya taso daga nan ƙasa haka, nan ya taɓa mana lower band, da ya tashi ya zo keta mana middle band, sai da ya zo taɓa upper band, sannan ya ƙara kowa ya ƙasa. Kun gani, sai ya zo ya ƙasa. To wani zubin zai iya taɓa middle band ya koma taɓa upper band, wani zubin kuma in ya ga dama zai zo ne kawai directly ya zo ya taɓa mana lower band ɗin mu kawai. Ya danganta da yanayin yadda yake tahowa. Kamar nan da ya taho, ya taɓa upper band, ko ya taho ya keta wannan, kawai bai tsaya wai daga nan ya juya ba, ko sai da ya zo ya taɓa mana wannan. To daga nan kuma insha Allah mutanen da ya tashi daga nan haka zai zo ya taɓa wannan ne kuma again upper band ɗin. To haka zai ta yi zai iya zuwa kuma ya taɓa wannan haka, ya ƙara dawowa sai ya zo ya keta ya taɓa wannan. Zai ta yawo ne a cikin wannan dai layukan nan guda uku, zai ta yawo a cikin su. To wurin nan kuca ɗin a baya ku gani, duk price ɗin zai ta yawo a cikin shi, ba zai taɓa fita cikin shi ba. Ko da ya fita kamar irin nan haka, to ku ga kuma daga ƙarshe ya dawo ciki. To haka za ku ga zai ta yi. Bari mu ƙara tafiya ku gani, kun ga yadda yake ko, ya taɓa mana upper band, ya dawo ya taɓa mana lower band, ya taɓa mana upper band, ya zo ya taɓa mana lower band. Kun gani, haka yake ta yi. To za ka iya siyan shi alal misali a nan, in ya taɓa mana a nan alal misali ya taɓa mana a lower band, yana zuwa taɓa upper band ka siyar, ya in profit. Za ka iya alal misali nan ma ga wani wuri ka siya a nan, alal misali yana zuwa taɓa nan ka fita, ka ci riba ko ya yake, musamman kana amfani da kuɗi sosai. So duk wannan ana iya amfani da su wurin trading. Ga nan shi ma nan ka siya a nan, to sai ya zo ya tafi har ya zo nan, ka ci riba ai. So haka ake amfani da irin wannan indicators ɗin, suna gwada ma yadda movement ɗin price action yake. Sai mun ga muku shi wannan band ɗin ba ana amfani da shi kaɗai ba ne. Bollinger Band ɗin akan yi amfani da shi da RSI, akan haɗa shi da wannan RSI ɗin
domin a yi analysis a kan shi. To insha Allahu a cikin bidiyo na gaba insha Allahu zan zo in kawo mana yadda ake amfani da shi RSI da Bollinger Band domin a yi trading da shi. Yana ba da trading, ko kuma bari maganin in time ɗin zai isa, ban ci time sosai ba, zan iya yin bidiyon ko wannan wuri ɗaya. So na ga 4 minutes ne, so wanda sai wuce 10 minutes, so ina ganin 6 minutes zai ishe ni dan yi bayanin wancan. So kamar yadda na yi muku bayani da shi wancan RSI ɗin yadda ake sa shi, shi ne za ku taɓa RSI ba wuce kun taɓa wannan Bollinger Band ɗin ya ɗan kawo fari haka, shi ma za ku taɓa shi ne kawai haka, sai kawo muku shi ma RSI ɗin ga yana a ƙasa. Shi wannan shi ne RSI ɗin ku, kamar yadda na yi bidiyo wanda ya kalla da ya ga na san yadda yake. So shi dabaran shi yadda ake amfani da RSI yana nuna maka ina ne ya kamata ka siya kaya is very cheap, ka siyar a lokacin da is very low, is very high. So misali a nan idan muka matse haka muka ɗan dawo nan haka, to idan kuka lura nan RSI ɗin mu ya ce yana 19, to na ga muku lokacin da RSI ɗin ka nuna ma 19 ko daga 30 zuwa ƙasa, so lokacin da ya kamata ka yi bayin ne, saboda za a yi ɗanyi tashi, za a ɗanyi pumping, so kai ƙoƙari ka siyar. To alal misali, sannan kuma in za ku yi amfani da shi gaskiya sai dai ku yi amfani da babban time frame, so kamar 1 day, 4 hour ko 1 week, su ne suke aiki best gaskiya. Haka dai ka yi amfani da 15 minutes ko 1 minute, saboda akwai noises da yawa a cikin kasuwa, amma an kaɗan yi amfani da wannan duk zai filtering wannan noises ɗin. Saboda haka yadda ake amfani da shi kenan. So za mu haɗa Bollinger Band ɗinmu da kuma RSI domin mu yi analysis. Na ce yanzu misali muka shiga daga nan, a nan ya nuna mana 19 ne da muka matse shi, na gani a cikin bari mu gani, mun gani 19 nan. So in muka shiga kasuwa daga nan, example muna da hujja biyu. Na farko RSI ɗin ya nuna mana muna mene 19, na biyu shi kuma wannan ya taɓa mana lower band, domin san lokacin da ya taɓa lower band zai zo ya taɓa upper band. Shi kuma RSI ɗin ya nuna mana 19, dama daga 30 zuwa ƙasa, to lokacin buy ne. To misali muka yi buy a nan, to insha Allah yana zuwa nan haka sai muka siyar, ai mun ci riba. To abin da zai faru bari mu gwada a nan. Alal misali da zai taɓa na upper band ɗin nan, bari mu taɓa mu gani RSI ɗin mai nuna. To da ya taɓa nan, na farko ya taɓa mana upper band, za mu yi exit kenan mu fita. Amma ka duba kuma RSI ɗin ya nuna mana 73. Na gaya muku da lokacin da RSI ya je daga 70 zuwa 100 lokacin fita ne, to yana 73. Me muke jira? Sai mu sauri mu fita 73. Gashi kuma ya taɓa wani upper band, sai mu fita, mun samu riba, sai mu ƙara jira mun samu wani opportunity ɗin. Alal misali in ya zo ya ɗan taɓa mana lower band ɗin misali a nan, kun gani ya zo ya taɓa lower band a nan, ko a nan bari mu ɗauki amfani da wannan doji, ya taɓa lower band, sai mu ce ya taɓa lower band, bari mu yi buy. RSI ɗin mu 23, is very cheap. Tunda is very cheap, farashi ya karye kenan. To sai mu jira, muna jira ana zuwa nan, for example ana zuwa nan wannan candle ɗin da ya taɓa yellow ɗin upper band ɗin mu, kun gani RSI ɗin ya ce mana 77, dama daga 70 mu siyar, kun gani ya taɓa mana upper band, sai mu siyar, sai mu ƙara jiran wani formation ɗin, sai mu jira, kun gani. To haka ake amfani da shi, ga nan ma kun gani za ku ta samun wurare da za ku yi enter, kun gani shi wannan daga 50 ne, to tsakiya ne dai gaskiya, ban so wance ka san shiga irin wannan ba gaskiya, saboda bai ɗan yi ƙasa sosai ba, wanta na shiga. To bari mu ga wannan jan candle da kato, kun gani ya ce me ya taɓa mana lower band ɗinmu, RSI ɗinmu 24, lokacin da ya kamata mu siya kenan. So kun gani yana zuwa nan da example nan haka, sai mu siyar. To na tabbata RSI ɗin nan ya kusa kai 70 ko 70. To haka zamu yi muna scalping in muna son mu trading mu ringa samun kuɗi. Wannan strategies ne da ake amfani da su wurin trading da ake samun kuɗi. To haka
in kuna son irin wannan bidiyo insha Allah zan ci gaba da kawo muku su a hankula amma muna buƙatar mu ga channel din ya girma ban son ci gaba da kawo bidiyoyi kuma audience daga baya su zo su taru kuma a zo ana maimaita bidiyo. So ina so ga an sharing din link din channel din nan da bidiyoyin da muke, inda bidiyoyin suna burge ku kuma ku danna mana like da subscribe wanda ba su mana kuma a yi share ga sauran yan uwa a Facebook, a WhatsApp da sauran wurare, yadda za mu samu ƙarin gwiwan kawo muku irin wannan bidiyo insha Allah, wanda insha Allah za mu ta kawo muku su insha Allah. Kuna ganin wannan abubuwa, wasu abubuwa sai kun biya ake iya ba ku su, amma muna ba ku kuɗi saboda yadda muke son ku abin nan ɗin YouTube channel ɗin kun ga bai kai monetization ba, muna so ya kai monetization a fara biyan mu, saboda haka da tallafin ku ne in kuma subscribe da like za mu kai wannan wurin. So insha Allah wannan zan kawo ƙarshen wannan bidiyo na gaba insha Allah zan yi wani sabon abu ne insha Allah, wanda kuma expect more things da zan kawowa. Wannan dai shine iya abin da zan kawo ana. So yadda za ku yi amfani da wannan shi ISI din nan da bolin gaban ku haɗa shi da kuma babban time frame kamar 4 ko 1 day, ya fi aiki a haka. Za ku yi amfani da shi ku ta samun cin riban kasuwa, ko iya wannan ka sani a sai bigina za ka iya amfani da shi ka rinka cin riban kasuwa. So yadda abin yake kenan insha Allah, sai mu haɗa bidiyo na gaba zan ci gaba da kawo muku sauran abubuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.